Sinar manzo kowa ya yi kwarai ya wuce raini, albarkarsa ce lumzi har na rayu kuma kuka sani. Sulaiman da Salma na ga musu lallai fa kun yi tunani, kun raya sunnar aure na tabbata kwarai kun wuce saura. Amarya soyayya Salma a yanzu kin shiga dalli, Sulaiman wannan ango ko a gidan ku sha soyayya. Amaryar lelan gidan ki canza ki zango, Sulaiman wallo a gurin ta Salma ka zamto bango. Ko da cikin taro in dai kana gurin sai ta hango, ku ci ribar soyayya tun da gashi yanzu aure an daura. Amarya soyayya Salma a yanzu kin shiga dalli, Sulaiman wannan ango ko a gidan ku sha soyayya. Ana shaniya na budiri ran bikin aure, ana shagali muna murna ko rufe kyaure, ko kalar ku daban shigar ku daban ba kwaware. Alkawari ya cika ku rike juna ya tantabara. Amarya soyayya Salma a yanzu kin shiga dalli, Sulaiman wannan ango ko a gidan ku sha soyayya. Amarya soyayya Salma a yanzu kin shiga dalli, Sulaiman wannan ango ko a gidan ku sha soyayya. Ana ta fadin kun dace, amarya Salma kyakkyawa ce, shigar da ta daban ta kere, cikin dubu kuma kekin zarce. Zo ki taka rawa yau ranar murna da farin ciki ce, na hangi Sulaiman wallo da hakora na ya dara. Amarya soyayya Salma a yanzu kin shiga dalli, Sulaiman wannan ango ko a gidan ku sha soyayya. Kekin yarda shi ya yarda, aure na kwan daurawa. Garin masoyi ba shi da nisa, tuni na ga kuna darawa. Salma amarya ki ba shi haƙi, ango kana kamata yawa.